الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد أيها المسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda cikin ikonsa da yaddarsa da ganin damarsa da amincewarsa bisa kaddarawarsa ya kawo mu wannan rana yau muna zai zama 19 kenan ko a 21 ga watan Zulqa'ada shekara ta hijirar manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Yau da wannan hijira an samu shekara 1442 wanda ya daidai da yau 1 ga watan 7 shekara ta haihuwar annabi Isa ɗanna na Maryam. Yau da haihuwar annabi Isa ɗanna na Maryam an samu shekara 2021. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatun tarihi wanda yake na tabi'ai wanda suka zo bayan sahabban annabi Muhammad tsira da aminci su tabbata a gare shi a wannan littafi wanda yake suwarin min hayati tabi'in. In ba a manta ba yau za mu tashi akan sabon sahabi. Yau sahabinmu na yau Al-Hasanul Basri, haka ne ko? Al-Hasanul Basri, haka ne? Ina ga sabon sahabi ne ko? To yau muna tare da Al-Hasanul tabi'i kenan ko? Sabon tabi'i kenan. Na'am, shafi na 101. Shafi na 101 kenan ko? Al-Hasanul Basri, Hasanu mutumin Basri, wato Basara. Hasanul Basri ai kaga shi garinsu Basri, Basara kenan ko? To amma za ku ji a karatun shi Hasanul Basri. Me yasa ake ce mai Hasanul Basri? Takensa kaman kowane irin tabi'i shine maganar Maslamatu bin Abdul Malik. Sarki Maslama ɗan Abdulmalik ya ce, Kaifa ya billu ƙaumun fihim mislul Hassanul Basari, ta yaya za a yi mutane su ɓace bayan a cikin mutanen akwai Hassanul Basari, akwai Hassan ɗan garin Basara. Mutanen da duk za su ɓace, to ba irin mutanen da a cikinsu akwai Hassanul Basri ba ne. An gane, idan akwai wasu mutane ku lura zamansu a cikin al'umma alheri ne, idan suna cikin al'umma to mutane ba su ɓacewa. Komin yadda aka juyo, to za su yi ƙoƙarin ɗaura mutane akan daidai. To Hassanul Basri yana cikin waɗannan mutane. Ja al-Bashiru yubashiru zaujin Nabi Ummu Salama bi anna maulataha Khairatu qad wada'at hamlaha wa waladat gulaman. Ja al-Bashiru, to ga wani nan aguje ya taho yana bushara. Wa ya zo wa bushara? Zaujin Nabi, matar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ita ya kawo wa bushara. Ummu Salama, ita ce dai Ummu Salma. Bi anna maulataha,
cewa maularta wadda bai wata ce a da ta ‘yanta ta, khaira ana kiranta khairat, an gane? In ka ji an ce suna khaira, wannan suna khairat, to asali baiwar matar annabi Muhammadu ce, sai ita kuma ta ‘yanta ta. Ai, ana cin karo da irin sunayen ko? Labari mai bishara ya zo wa Ummu Salma cewa to baiwarkin nan khaira, qad waba'at hamlaha, to ta sauka. Wannan juna biyu da take da shi, to Allah ya soke ta lafiya. Wa waladat gulaman, kuma ɗan da ta haifa namiji ne. Fa gamaratil farhatu fa'ada ummul mu'minina, to nan dai uwar muminai murna ya rufe mata ido, fuskanta ya cika da murna. Uwar muminai ridwanullahi alaiha, Allah ya ƙara ma Ummu Salma yadda. watafiqa al-bishiru ala muhayyaha annabilul waqur, wannan bishara ta ci gaba da haskaka wato dukkanin fuska, gaɓoɓi, jikinta ya nuna ta ji daɗin wannan bishara. Wa badarat fa arsalat rasulan, dan da nan Ummu Salma ta ce bata ga ta zama ba, a tura ɗan aike, ɗan saƙo, liyahmila ilaihal walida wa mauludaha, a je a ɗauko mata ɗan da aka haifa, a kawo mata ɗan da kuma wadda ta haifi ɗan, mai jegon ita ma kar a batta gidan mijin, a kawo mata. An fahimta? Litaqdiya fadaratan nifasi fi baitiha, domin ta yi zaman wato wannan jinin haihuwa, ta yi zaman nifas har jinin haihuwa ya ƙare mata tana ɗakin ta, kaga wato ta yi 40 kenan ko, yadda Hausawa kan cewa a je a kawo mai jegon ta yi 40. Faƙad kanat khairatu asiratan lada Ummi Salma, lalle khairat ta kasance tana da daraja a wurin Ummu Salma, habibatan ila qalbiha, kuma tana ƙaunar khairat. Ummu Salma tana ƙaunar khairat, ana fahimta, tana ƙaunarta a ranta, ta shiga ranta. Allah yana haka a cikin ‘ya'ya ko wasu mutane, sai kaga wani dai ya shiga ranka. Wa kana biha lahfatun wa tashawwuqun, ta kasance tana marmarin ganinta tare da ita da kwaɗayin liru'yati walidiha albikir, ta ga ɗan nan nata, tana son ta ganta gata ga kuma wannan ɗa. Wa ma huwa illa qalilun, to nan dai ba a daɗe ba, hatta ja'at khairat, sai ga khairat an zo da ita, ta hamilu ɗiflaha ala yadaiha. Khairat ta shigo gidan matan manzan Allah, na Ummu Salma, Allah ya ƙara mata yadda, tana riƙe da ɗanta, wartiyahan lahu, zuciyarta ta cika da natsuwa. Falamma waƙa'at ainan Ummi Salma, lokacin da idan Ummi Salma ya fada alat ɗifili akan wannan yaro da shigowa gidan, Ummu Salma ta ƙyalla ta kalli wannan yaro, imtala'at nafsuha unsan bihi, zuciyar Ummu Salma ta cika da natsuwa, wartihanan lahu, da tsananin ƙaunar yara. Bata ga yaron ba, ta ji tana son shi, tana ƙyalla ido ta ga wannan khairat ta shigo da ɗan a hannu. Haba, Ummu Salma ta ji ta ƙara ƙaunan yaron nan. Faƙad kana alwalidu sagiru, domin wannan yaro ɗan ƙanƙani, jaririn ƙasiman wasiman, ya kasance mai gaɓuɓɓan girma, ga shi jamilal husnul wajihi, shi ne bahiyyar ɗal'a, fuskar yaro ta kasance mai ƙyalli, tammal khilqa, sannan yaro ko'ina halitta ta cika, yaro ya halittu, yamla'u aina mujtalihi,
duk wani ido da ya kalli yaron to idan nan zai cika da ƙaunan yaron wa yasiru fu'ada ra'ihi zuciyar mutum in ta kalli yaron sai ta ji tana ƙaunan yaron tafatat ummu salma ta juya ila maulatiha ta kalli wannan wa kenan baiwarta maman yaro kenan ko ana gane karatun ba an shigo da yaro ba ummu salma an kawo mata yaro ta ce aje a zo da yaro da mai jego an kawo yaro ummu salma ta riki yaro ta ƙara ƙaunar yaro wa qalat nan take ta juya ta ce ma baiwarta a sammaiti gulamiki ya khairat kin ba ma wannan dan naki suna ana ganewa kin ko ba ma dan nan naki suna faqalat haba malam yarinya tace kalla ya umma tace baba uwata in an ce umma uwa kenan domin Allah ya ce wa azwajuhu ummahatihim Allah ya ce matan manzan Allah iyayen muminai ne duk wanda matar annabi bata zama uwar shi ba to arne ne original wanda zai ce ma matar manzan Allah shi banda shi ba uwar shi ba to malam wannan arne ne kakka raba ɗayan biyu domin Allah ya ce matan annabi iyayen muminai ne to mu dai mun yarda iyayenmu ne malam matar manzan Allah ta zama uwa gare ka to kai ne aka girmama ba kai ne ka girmama ta ba ko an gane wannan domin wadda za su shiga mayafi ɗaya su kwanta katifa ɗaya ta sadu da manzan Allah ya zuba mata ruwan maniyi malam a ce wannan uwarka ce kai daraja ce a gare ka ana fahimta da haka wannan baiwar Allah aka tambaye ta kin sa ma ɗanki suna ta ce kalla ya umma ta ce a'a mama wane ni in sa mashi suna laqad taraktu zalika laki ai na bar wannan ne na bar maki wannan ke ki zaɓi suna ki sa ma wannan ɗa suna kun gane abinda Hausa suke cewa mai na gaba baya gaban kanshi ana ganewa malam iyayenmu ba su yi karatu mai zurfi ba amma sun fi mu aiki da karatu iyayenmu ba su san wannan karatun ba daga nan aka samo karatun da zaka ga wa kani an mai haihuwa sai ya ce a je gidan wan ya zabo suna ya sa ma dan shi ba san ko an gane wannan ba kani ne za a yi ma haihuwa amma tunda yana da na gaba shi bai isa ya sa ma dan suna ba zai ce a je wurin wan ya sa sunan yaro yana faruwa ko bai faruwa haka iyayenmu suka yi rayuwarsu shi yasa suka zauna lafiya a zo neman auren diyarka kana da wa yarka ce ka haife ta kana da wa baka isa kai magana akan ta ba za ka ce duk abin da za a yi aje gari kaza wurin wanka shine za a yi komai a wurin shi saboda su suna da mutunci amma mu kana da kani malam sai dai ka ji ana bikin shi gobe a kira ce da Allah kai hakuri an manta ba a sanar da kai ba amma in kana da hali ka zo saboda ba ka da ko sisi ko an gaya ma ba abin da za ka yi uwar me za ka yi babu yana faruwa malam sai suka zauna lafiya domin sun bi na gaba da su wannan baiwar Allah ta ce na bar sa sunan ke ce za ki sa suna amma yanzu za ka ga mutum ne a yi mai haihuwa uban shi na raye uwar shi na raye sai dai uwar ranar suna ta ji sunan ɗan uban bai ma san mai amma da wa in yana raye ba wanda ya sai sa suna sai wannan to balantana ubansu yana da rai ai sai sunan da uban ya za wai gaskiya ma nake faɗa koko shugaban talaka ku gyara min to ga dattawan sun ce haka ne babanka na da rai ka sa suna waye kai yanzu daga shi sai matan shi ta sa a zaɓo a zaƙulo ba malam ai wanda suka san mutuncin juna sun ƙare ya ci gaba da cewa ta ce baiwar Allah ina wane ni laqad taraktu zalika laki ai wannan to ke na bar mawa litakhtari lahu min al-asma'i ma tasha'ina duk sunan da kika ga dama ki zaba mai faqalat ummu salma matar manzon Allah tace nusammihi ni mun sa mai suna ala barakatillahi Allah ya mai albarka sunan yaro alhasan ce na sa ma yaro alhassan ana ganewa
domin kana iya haihuwar yaro ka sa mai Hassan, idan ka haifi wani ka sa mai karamin Hassan ka ce Husaini, ana fahimta, ba dole sai ‘yan biyu ba. Ta ce sunan ɗa dai Alhassan, sun marafa'at yadaiha, malan tunnan ta ɗaga hannunta, wada atlahu bisalihi du'a'i, ta yi ma yaro addu'a na ya zama nagari. Ana gane wannan karatu? Tun nan ka rubuta ka aje, mun samu point ɗaya, da aka haife shi wa ya sa mai suna? Kai wa ya sa ma suna? Da wanda matan manzan Allah ta sa mai suna, da kai da baka san wanda ya sa ma suna ba, baka san limamin anguwanku a lokacin da ya sa ma suna ba. To amma ka san dai ai waccan da ta yi addu'a, da kai limamin anguwanku da ya ma addu'a, addu'ar waye ne kai ka san ma yana kusa da a karɓa? Matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana gane wannan karatu? Ta ɗaga ta yi mai addu'a, kuma addu'a na albarka. Za an haihu sai a ce, ala gafata malam na amma haihuwa jiya a yi ma yaro addu'a. Liman ya ce, jama'a an mawa na addu'a, Allah ya maɗa albarka, ce amin. Sai Allah ya sa yaron ya zama mahaddacin ƙur'ani ne, uban yaron baya cewa amin, sai dai in yana kusa da mutane ce amin, saboda ba irin wannan addu'a da ke so kai mai ba. Haddan ƙur'ani kuma, mahaddacin ƙur'ani, ai kai mai addu'a Allah sa ya zama babban injiniya, babban mai kudin anguwar ɗan kasuwa, yanzu nan liman zai ce amin, daga baya za ka ji baban yaron ya ce amin. Kawai ka kawo yaro wai kana mai jariri addu'a a gaban baba yaron Allah sa ya zama mahaddacin alƙur'ani, waye gaya ma irin addu'an da baban ke so? Ai da ya ce kai addu'a, alan akwai irin addu'ar da yake nufi. Ya Allah dai shiryar da mu kawai. Inda za ka gane ba irin waccan addu'a ba, yaron na ɗagawa sai a kai shi makaranta mai tsada, a sai mai flax, a sai mai canvas, a sai mai safa, a sai komai. Sanyin safiya ya dinga faɗa, matar ta azal za su je makaranta, ba zai zauna ya natsu ba sai ya ga an shirya su, an kaɗa, an kai su, sai dawo ya natsu. In sun dawo ba ruwan shi, sun je islamiyya ba su je ba, can ba makaranta ba ne, ai can ne makaranta. Gaskiya ne na faɗa koko? To yanzu wani addu'a yake so kai mai, a can ya gane ya haddace Qur'ani, koko ya gane a can ya iya 1+1? Shi ne gaskiyar magana. To, times minutes, yawon shugaba. Ina muke? Lakin alfarhata bil Hassan, ba an yi murna da haihuwansa ba, lam taqtasir ala baiti ummul mu'minina, to bata tsaya a nan gidan ummul mu'minina ba, ummu Salma, ba nan kadai gidan akai murna da zuwan dan ba. Wa inna ma sharaka hafiya baitun akar, to akwai wani gida su ma sun yi murna da zuwan wannan da, min buyutul madina, a cikin gidajen madina. Huwa baitus sahabiyul jalil, gidan wani babban sahabi, Zaidu dan Sabit, marubucin wahayi, sakataren manzon Allah. Zaidu dan Sabitu, wannan gida na Zaidu, Allah ya kara ma Zaidu yadda, katibi wahayi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya yi murna anna yasaran, domin shi yasar walidu sabi, yasar shine mahaifin wannan ɗa, kana maulan lahu aidan, shi kuma yasar mahaifin yaran, shi kuma bawan Zaidu ne. Ana fahimta? Ita kuma mahaifiyar yaran baiwar ummu Salma ce, ummu Salma matan manzan Allah, Zaidu kuma ɗan gidan manzan Allah, wanda annabi ya ce Zaidu ɗan Muhammad za a ringa ce mai, Allah ce daga kowane ɗa a kira shi da sunan baban shi. In kana riƙon ɗa, ɗan nan kar a kuskura a kira shi da sunanka. In dai musulunci ake yi, ka yadda da sunnar manzo Allah, ɗan nan a kira shi da sunan uban shi. Allah ce ud'uhum li abaihim, kowane ɗa daga yau a kira shi da sunan baban shi. Ana gane wannan karatu? To nan kuma da wani niki. Domin karatu na ba na yin shi sai da wani, domin wani zai ce ana ganewa yawwa a gyara shi. Ya ce wannan sahabi yana da bawa yasar, to bawan shi ne shi kuma, wa kana min asarin nasi indahu, yana daga cikin mutane masu matsayi, wa ahibbihim ilaihi, kuma yana son wannan yaro. Darajal Hasanu bin Yasar, yaro da ya taso,
Hasan dan Yasar yau ka ji cikakken sunan shi da kaji ana Hasanul Basri asalin sunan shi Hasan dan Yasar allazi urifa fi ma ba'd bil Hasanul Basri fi baitin min buyuti rasulillahi ya taso a gidan manzon Allah anan ya tashi ya yarintarsa a kuma gidan ya daga wa rubiya fi hijri zawjati min zawjatin nabi an rene shi ya dago daga wani daki daga cikin dakin matan annabi Muhammadu hiya Hindu bintu Suhail ana ce mata Hindu yar Suhailu al-ma'rufa bi ummi Salma wadda aka fi sani da ummu Salma duk wadda kaji an ce mata ummu Salma asalin sunan Hindu ne sai a boye sunan Hindu sai a kira ta ummu Salma kaji sunan cikakken sunar matar manzon Allah da kaji ana ta ummu Salma to ka ga wani bai san ma'anar asalin sunan ummu Salma ba shi da ummu Salma ya santa to asalin sunanta Hindu yar Suhailu wa ummu Salma ita kuma ummu Salma in kunta la ta'lamu idan kai baka sani ba kanat min akmali nisa'il arabi aqalan tana daga cikin matan larabawan da suke da hankali sama za Allah ya ce mata na qisatul aqli wa dina su suna da tauyayan hankali da kuma addini mata annabi yayi gaskiya yace hankalinsu tauyayye ne hankalinsu annabi ya ce karanci ne da shi ba su karka ɗoka fa kana ganin kuna rayuwa da ita da kai ka ɗoka hankalinka ko wani yake ba mu labari da ya kwanta matar shi ta kwanta a asibiti ba abin da ake nema da bai mata ba nas in ta zo ta ce ke barin tambaye ki bayan auratayya da ke tsakaninki da mijinki wane da muka ga kulle yana safa da marwa akwai ƴan uwantaka tsakani tace ba ƴan uwantaka yace to billahi allazi bari in ga maki duk inda namiji yake wannan mijin naki ya kai mutane da yawa na kwanciya asibitin nan muna ganin yadda ake fama da su mazan amma mijinki babu wani abin ma kafin mu gama nema ya tattala ya kawo ina hada ki da girman Allah ki bi mijinki ranar da za a sallame su kenan daga ita sai Allah sai nas din ya take faɗa mata wannan suka zo hanya ta ce wane yace wannan yanzu maganar da nake yana jina duk karatun da muke yana bin mu ce wane yace dan girman Allah ka yi hakuri da abin da nema a duniya ka yafe mu yace me ya faru tace ka ji abin da nas ta faɗa min akan ka akan jinyan nan da kai ina roƙon ko aljanna Allah ya haɗa mu yace ba komai ki bar ma wannan ai na yi ne domin zamantakewa na aure basu kawo gida ba an sallame su ranan basu kawo gida ba suka yi rikici a cikin mota ta kalle shi tace tunda nake a duniya ka gaya mun tsiyar da ka taba mu waza Allah yayi gaskiya sai hankalin su kadan ne malan kana biye wa matarka to billahi allazi kullun an dinga shari'a kawai da ta ma hauka ka dauka annabi ya gaskiya ce to ya hakuri ai dama ban taba maki komai ba ana fahimta ina muke domin kai shekara 40 kuna tare tunda tayi shekara 17 gidansu babanta ya sallama ya baka tun daga nan har tayi shekara 40 kai ke kula da al'amarinta da ci da sha da komai rana ɗaya ta kalle ka ce dan girman Allah ita yanzu ma so take kama faɗi ma tsiyar da ka taba mata sai ka ce to ai dai tsiya ban taba miki ba amma arziki na miki yanzu mu ci gaba wannan ummu salma malam yace in baka sani ba tana daga cikin matan larabawa wanda hankalinsu ya cika wa awfarihinna fadlan kuma suke da wadatacciyar falala wa ashaddihinna hazaman sannan suke da yawan ilimi kama kanat min ausa'i zawjatir rasul sallallahu alaihi wasallam ilman tana daga cikin matan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi wadda take da ilimi wa aksarihinna ruwayatan anhu kuma bayan Aisha to ba a samu wata mata wadda take da yawan hadisan da ta kai ummu Salma ba domin Abu Huraira yana da 5,000 ne ko Abu Huraira 5,374 ita kuma na Aisha a duniya ba a banda Abu Huraira ba a samu mai yawan hadisanta ba ita 2,000 ne da ita da 210 ai haka ne ko
sannan shi Abdullahi dan Abbas shi yazo na uku yana da 1660 Abdullahi dan Umar yana da 1630 kaga wancan ya fi shi da 30 kenan ko shi kuma Jabir dan Abdullahi 1540 wanda yazo na shiddan su shine Anas dan Malik 1280 na bakon sa Abdullahi Abu Sa'id al-Khudri 1170 to wanda yazo mai bi masa dan Mas'udu shi kuma yazo da 848 Abdullahi dan Amr dan As yazo da 700 to daga nan sai ita Ummu Salma ita ta zo da hadisi ya kai guda 300 da 70 ko tunda mala yace haisu rawat anin nabi salawatullahi alaihi 387 hadisan 370 da nawa da 8 hadisi 378 ta san su a kanta ka ta da wani a masallaci ka ce za ka ba shi bakin iku gaba daya ba wannan masallacin ba gidan ba nan ba bakin iku ya kawo ma hadisi daya an wane sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala kaza rawahu wane malam wani a nan masallacin ka ce ka bashi wannan garin gaba daya ba zai iya kawo ma hadisi daya ba amma yana ganin yafi mai hadisi 300 hadisi daya sai dai dan gutsuro ma kadan ka ce waye ruwaito hadisin bai sani ba daga wa aka samu bai sani ba Allah ka shiryar da mu wa kanat ila zalika kullihi ta kasance duk da wannan falala minan nisa'il qalilat tana daga cikin mata ‘yan kaɗan annadirat, ‘yan kaɗan allawati yaktubna fil jahiliya, wanda sun iya rubutu a jahiliya. Kafin zuwa musulunci, sun iya rubutu, za su yi rubutu, malan iya rubutu alheri ne. Karka kuskura ka bar yaranka da jahilci. Duk wani ilimi da ake koya ka sa yaranka su koye shi, su iya rubutu, su iya karatu, ka gama da su shiga duniya. ولم تقف صلة السبي المحظوظ بأم المؤمنين أم سلمة عند هذا الحد haka ne ko wannan yaro mai rabo wanda ya rabauta da mahaifiyar muminai uwar muminai ummu salma wa inna ma imtaddat ila ab'ad min zalik kai ba wai ya rabauta da ummu salma bane kadai a'a abun ya kai gaba fa kasiran ma kanat khaira wani lokaci Khairatu tana kasancewa mahaifiyarsa ta khruju min albayti tana fita a gida ba an ce ta dawo gida ta zo ta 40 ba to wata rana ita uwar yaron tana fita likada'i ba'di hajatul ummul mu'minina domin ta je ta siyo wasu kayayyaki na uwar mu'minai ummu salma tana aiken ta je ki siyo kaza ki siyo min kaza ki siyo min kaza bar yaron a gida ruga ki je ki dawo fakanat iflur radi'u yabki min ju'i idan yaron yana kuka saboda yunwa yaron yaji yunwa uwar bata dawo ba kasan aka bar ma karamin yaro idan babu uwar a gida to in ya fara kuka ya zaka yi da shi kuma nono kawai ya sani aiki ya ganka idan wayashtaddu buka'uhu in kuka ya tsananta aka lallashi yaro ya kishiru fata'khuzahu ummu salma ila hijriha ummu salma sai ta shiga ɗakin ta da yaron nan wa tulqimuhu sadayaha ta ciro nonanta ta ba ma yaron a bakin sa da Allah akwai falalar da ta wuce wannan a nuna ma wani malami a ce ya tsotsi nonon matar manzon Allah ta shayar da shi nono litusabbirahu tana ba yaron nonon dan ta bashi hakuri wato allilahu ta lallashi yaro an giya bi ummihi tunda uwar bata nan yaro na ta tsala ihu dan yunwa ummu salma ta ciro nono ta ba yaro matar manzon Allah fakanat li shiddati hubbiha iyahu kai tsananin san da take ma yaron nan ta yadurru sadayaha labanan har ta matso ruwan nonanta sa'igan fi famihi ta tsiyaya a bakin yaron nan fa yarda'uhu sabiyu shi ko yaro ya hadiye wannan ruwan nono wa yaskutu alaihi sai ya shiru ta shayar da shi ruwan nonanta kai malam ka bi magabata ka daina zagin suka huta
me zaka to nawa zaka samu in ka zage irin waɗannan bayan Allah gaya mun sai ka tashi da me Allah da ya yarda da su matan annabi Muhammad fiyayyen halitta matan shi su Allah ya kaddara ya rubuta su shayar da irin waɗannan yara banda wannan wa kake da shi wanda ya samu wannan falala mu je gaba ka san cewa yanzu ka ji falala na biyu ko ba ita ta sa mai suna ba ya tashi gidan aka shayar da shi wa bizalika gadat ummu salmata ummal lil hasan min jihataini haka nan yaro dai ya tashi a gida ya zama yaro ne wanda yake ya samu tudu biyu ita ummul mu'minina fahiya ummuhu bi wasfihi ahadal mu'minina uwa ce a gare shi ta hanyar siffanta shi da ce siffanta ta da cewa ita uwar mu'minai ce shi kuma mu'mini ne wa hiya ummuhu min rada aidan sannan kuma uwa ce ta shayar da shi wa qad ata hatis sala alwashida baina ummahatil mu'minina to wannan yaro ya samu rabota ta hanyar dai wannan uwa ta mu'minai wa qurbu buyuti ba'dihinna min ba'dil lil gulami sa'id ta inda ya kusanci ɗakunan matan manzan Allah shi wannan yaro mai rabota an ya tadaddada ala hazihil buyuta kulliha ta inda yake kai komo a cikin ɗakunan matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tunda a gidan ya tashi zai rarrafa daga ɗakin wacce zuwa ɗakin wacce ai zai rarrafe ya je ko wa an ya takallaka bi akhlaqi rabbatiha jami'an gaba ɗaya ya samu rabota da halaye na matan manzan Allah domin su suka rene shi yana ɗakin ummu salma yaro zai rarrafo ya shiga ɗakin wacce ya fita ya je ɗakin nana aisha ya fita ya je ɗakin zainab ya je can ya je can ya je can aka yaro ya dinga rarrafe a tsakanin ɗakunan manzan Allah matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa an ya tadiya bi hadihinna yaro ya samu shiriya da shiriyar su ai kaga in yi abin da ba daidai ba ai za su kwatsa za su tsawata ko wa qad kana kama yuhaddisu an nafsihi kai ya kasance kamar yadda yake ba da labari da kansa yamlau hazihi albuyuta bi harakatihi da'iba shi yake ba da labari cewa ya karada dakunan gaba daya wa yutri'uha bi la'ibihin nashid ya karada ya dakin da tsalle-tsallensa na yaranta yaro sai da wasa yaro sai da wasa ko kai mai wasa ko ka tsaya mai inda zai wasa ko shi ya je yi makan shi wasa zama ana ganewa kai kullun daga Januwari har Disamba ba ka da lokacin yaranka ba ka da lokacin zama ai wasa da su to malam za su samu abokan da za su yi wasa da su ta yi kuma ba za ka so irin wannan wasan ba laifi ba ne ka ji dai su a je wani wuri domin wasa wannan wurin ruwa za a shiga a lilo za a hau a yi wasan a gaban idanka idan baka kai su ba to malam abokai za su kai su jama'a ana ganewa yaro ɗabi'ar yaro dole sai da wasa dole sai da wasa to a wurin wasan sai ka ce to banda irin wannan amma a yi irin wannan ya saba to amma a yi wannan Allah ka shiryar da mu hatta innahu kana yanalu suqufa buyuti ummahatil mu'minina har yake bada labari yana tabo ɗakin matan manzan Allah saman ɗakin wa huwa yaqfizu fiha qafzan yana buga tsalle ya jawo rumfar ɗakin domin ɗakin da yaro zai tsalle ya jawo silin ɗin kai ka san ɗakin ba wannan a zo a gani bane ɗaki ne ba a iya miƙewa a dudduke ake yi saboda duniyar manzan Allah bai ɗauke ta komai ba amma yau fa sai mutum ya je sai gida na miliyan 200 ya koma gefe ya daka ma injiniya tsawa ya ce kafin na dawo a rushe gidan ban san ganin filin kawai nake so na gani har kasan wurin a kwakule ka duba ka ga yadda ake ma duniya tanadi kuma ya kusan mutuwa wannan me yasa ya kusan mutuwa kana wuce 40 kowane lokaci zaka mutu at any moment daga inda ka wuce 40 magana ta kare baka karawa ƙasa zaka ringa komawa duk wanda ya kalle ka kana 60 70 in zai gaya ma gaskiya ya gaya ma halli kafani ka siyo domin magana ta kare ma amma wai he kaga dan 70 gidan miliyan 200 ya ce bai san ganin gidan a rushe shi a sake sabon gini malam kai ka ce ya je yayi da azra'ilo ya kara mai wani lokaci ko Allah ka shiryar da mu masu 70 60 su yi hakuri amma gaskiyar magana kenan
manzo Allah ya ce al'umma ta 70 aw 60 60 aw 70 ko wani da aka yi karatun ya daga hannu ya ce to a dan ƙara mana au 100 sai babu laifi a ce 100 kuma domin shi ya wuce 70 din alan kana wuce 70 bonus kake samu daga radda ka kai 40 any moment duk wani hatsari kana cikin mota kana sa ran yanzu ana hatsarin nan mutuwa zakai kana gida ka kwanta bacci kana sa ran yanzu fa za a wayi gari kai za a kai makabarta saboda duk abin da za a baka ai ka riga ka gama cika 40 duk abin da za ka yi shi a wannan in ka kai 40 duk abin da baka samu ba malanka ne malahira kaman ce da duniyar nan baka samun shi sai wani gyaran Allah shine gaskiyar magana dan a 40 din ko ma duniyar aka baka dadin me zaka ji nata domin ka kuskura kana da likita a 40 sai ya ce ma ka daina cin kaza ka daina cin kaza ka karshe ya ce duk wani nama ka daina ya ce ka koma mu zogale sai ka ce tsohon rago zallal hasan ya taqallabu fi hadhihi al-ajwa'il abika bi duyubin nubuwa al-muta'allaqati bi sanaha hasan al-basri haka nan ya tashi a cikin wannan gida yana kwankwada wayan halumin tilkal mawaridil az yana kwankwadan shiriya mai dadi allati hafalat biha buyuti ummatul mu'min wadda ta zage gidan matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tasowa wani tashi na tarbiya wata talmazu ala aidi kibari sahaba haka nan ya dinga koyan karatu a hannun manya-manyan sahabbai fi masjidi rasulullahi a masallacin manzon Allah ilimi a masallaci ake koya haisu rawa an Usman bin Affan yayi karatu a wurin Usman dan Affan kaji babban sahabin manzon Allah bayan Abubakar malan sai Umar daga nan sai ka je Usmanu wasu malamai suka ce sai Aliyu to duk wanda kai a nan wurin yayi daidai amma Abubakar da Umar na gaba wa Aliyu bin Abi Talib yayi koya karatu a wurin babban sahabin manzon Allah Aliyu dan Abi Talib Allah ya kara yadda a gare shi malan kaji sahabi gwarzan sahabi babba a cikin sahabban manzon Allah akwai waɗanda suke kin Aliyu dan Abi Talib wannan kuskure ne wa Abi Musa al-Ash'ari ya koyi karatu a wurin wani jangwarzo Abu Musa al-Ash'ari wa Abdullah bin Umar to kaji babba dan babba Abdullah dan Umar wa Abdullah bin Abbas yayi karatu wurin Abdullah dan Abbas wa Anas bin Malik yayi karatu wurin Anas dan Malik basu kare ba wa Jabir bin Abdullah yaje wurin Jabir ya koyi karatu wa gairihim haka nan ya bi su ɗaya bayan ɗaya da wasunsu duk yayi karatu lakin aiko ka san wannan ya karantu lakinnahu uli'a aksara ma uli'a bi amirul mu'minin Ali bin Abi Talib malan ya kai matuƙa a wurin makalewa Ali dan Abi Talib ya kwankwadi karatu aiko wanda yayi karatu wurin Ali dan Abi Talib yayi karatu malan ya karantu faqad ra'ahu minhu salabatuhu fi dinihi ya koyi rikon addinin Ali dan Abi Talib gaba daya wa ihsanuhu li ibadatihi hakanan ya koyi kyautatawan Ali dan Abi Talib a wurin ibada wa zahadatuhu ya koyi gudun duniyan Ali dan Abi Talib bi zinatid dunya yadda yayi watsi da duniyan nan wa zukhrufa da kayan kawata diyado kamar kai ka ce ko photocopy Ali dan Abi Talib ne wa khalabahu minhu bayanuhu al-mushrik ya koyi iya maganar Ali dan Abi Talib ya iya bayani wa hikmatuhul baliga ya kuma koyi hikimar Ali dan Abi Talib wa aqwaluhul jami'a da irin bayanai wanda suke tattara komai da komai na Ali dan Abi Talib wa izatuhu ya koyi wa'azin Ali dan Abi Talib allati tahuzzul qulubal hazza wa'azin da ke girgiza zukata ai ma wa'azi kuma a faɗi laifinka to ka ji wa'azi a zo wa'azi a tashi malam ba faɗa ma laifinka ba wannan ba wa'azi bane ko mun dadin shi an dai hira ne an tashi fatakhallaqa bi akhlaqihi fi tuqa wal ibada nan ya koyi ya siffanta da halayen Ali dan Abi Talib wurin tsoron Allah da ibada wa nasaja alamin walihi ya koyi iya bayanin sa fil bayani wal fasaha na iya bayani da fasaha
walamma balagal hasanu 14 rabi'an min umrihi, lokacin da Hasan al-Basri ya kai shekara 14 a rayuwarsa, wada kalafi madakhilin rijal, yanzu ya shiga sahu na mazaje, domin yaro na balaga dan shekara 14, idan yayi lattin balaga yana kai 15 ɗaya balaga, ya shiga sahun balagaggu. wastaqarra fiya ma usratihi, malan intaqala ma abawaihi ila al-Basra, yaro da iyayensa sai suka tashi daga garin Madina aka koma garin Basra, wannan babban birni ne a lokacin. wa min huna nusibal hasanu ila al-Basra, anan ne ake mai nasaba da cewa Hasanu dan Basra, amma ba dan Madina ne, zama ya kai iyayensa ina Basra. wa urifa bainan nasu bil Hasan al-Basri, daga nan ne aka san shi a tsakanin mutane da Hasan al-Basri. kanatil basaratu yawma ammaha al-Hasanu, a lokacin da Hasan al-Basri ya koma garin Basra, qal'atan min akbaril qila'il ilmi fi dawlatil Islam, a wannan lokaci Basra babban birni ne na ilimi, birni ne amma na masana, ya koma cikin wato masana. wa kana masjidu al-azim, babban masallacin garin ya muju bi man irtahala ilaiha min kibaris sahaba, yana nan ya cika ya tumbatsa da manya-manyan malamai na sahabbai, manya-manyan sahabbai suna nan a cikin garin masallacin suna bada ilimi. wa jallati tabi'ina, da kuma manya-manyan tabi'ai. wa kanat alaqatul ilmi ala ikhtilafi alwaniha, ga wuraren koyan ilimi halaka can ana fikihu, can sira, can hadisi, can qur'ani, malan ko ina ana ta ruwan ilimi. ta'muru bahatil masjid wa musallaha, masallaci can ya tumbatsa, babban malami ne yana koyar da hadisin manzon Allah, can babban malami ne fikihu ake koyarwa, kai ko ina da nau'in abin da ake karantarwa. Hasan al-Basri ya samu wurin zama. wa qad lazima al-Hasan al-masjida, nan dai Hasan ya zama ya baya da wurin zama sai masallaci. Idan Allah ya taimake ka, ɗanka zuciyarsa ta ɗamfaru da masallaci, to ka gode ma Allah. wanqata ila halaqati Abdullahi bin Abbas habari ummati, ya zaɓi wato majalisan Abdullahi ɗan Abbas, malamin al'umman nan, ya zama mai wurin zama. wa kaza anhu tafsir wal hadisi wal qira'a, ya koya tafsiri da hadisi da qira'a a wurin Abdullahi dan Abbas, kama akaza anhu wa an ghairihi al-fiqh, kamar yadda ya koya a wurin Abdullahi dan Abbas da waninsa ya koya ilimin fiqhu wal lugha, da kuma ilimin wato lugha wal adab, da kuma ilimin adab, wa gairaha da waninsa kai hatta gada aliman jami'an faqihan siqa, sai da aka wayi gari yaro dai ya zama babban malami, ya tattara fiqhu, ilimin fiqhu, kai ya zama malamin da duniya ta yadda malami ne, domin ya karantu a gaban malamai. fa aqbalan nasu alaihi, mutane suka dinga kwararowa, yanhaluna min ilmihi al-gaziri, suna neman ilimi, suna kwankwadan ilimi daga wurinsa. wattuqa waltafatu haulahu yusihuna ila mawa'izihi, suka kewaye shi suna sauraron wa'azinsa. allati tastalinul qulubal qasiya, wa'azin da yake wato tausasa zuciya mai tauri, zuciya busassa, ai mata wa'azi malanta wa'azantu, a gaya ma mutum Allah, a gaya mai manzan Allah. wa tastadirru dumu al-asiya, kaga mutum yana sauraron wa'azi, malan yana ketowa da hawaye domin tsananin tsoron Allah. To kai ka san wa'azi kenan, amma kana sauraron wa'azi kana kyalkata dariya, kana buga kafa, kana wanyo Allah ciki na zai yi ciwo, to kai ka san ba wa'azi kake koya ba, ba wa'azi kake saurara ba, domin ana gaya ma abin da yake ma daɗi ne. Wa'azi ya jama'a shine ka ji wa'azi kai kuka, ka ji an faɗi laifinka ka tashi lubus kamar an ma mutuwa, to sai ka ce mun ji wa'azi, to ka ji wa'azi. wa ya'unu hikmatahu allati taqlibul albab, suna sauraron hikimominsa wadda take kwankwasan zukata da tunani.
wa yata'assawna bi siratihi suna koyi da tarihinsa allati kanat atyabu min nasharil mis wanda yake da kamshi sama da turaren miski walaqad ana fahimta ashe wannan ya nuna malamin da zaka yi karatu wurinsa ba karatun kadai ba har rayuwarsa ka koya ku fahimta malamai kala-kala ne jama'a da dama an sa rigan malinta an shigo cikin harkar to sai kun yi taka tsantsa waye malami su waye muna malami jama'a an fahimci karatun walaqadin tashara amrul hasan al-basri fil biladi wa fasha zikruhu bainal ibad labari dai na hasan al-basri ya watsu a gari labarinsa ya shiga cikin bayin Allah fada alal khulafa'i wal umara yasa khalifofi masu mulki da shugabanni ya tasaaluna anhu kai suna tambaya wai waye wannan malamin ba shi ke tambayar mai mulki ba fa a'a masu mulki ke cewa wai waye wannan malamin wa yatasaqatuna akhbarahu suna cewa a kawo musu labarin wannan malami malan kai malinta dan Allah masu mulki ne za su dinga bibiyar ka sai ya labarin wannan malamin kana gida suna hiranka haddasa Khalid bin Safwan qala Khalid dan Safwan ya bada labari kaji wani labari mai ban mamaki yace laqitu maslamata bin Abdul Malik fil Hira da kaina na hadu da Maslama dan Abdul Malik a kasar Hira fa qala li wannan Maslama babban gwamna ne daga cikin gwamnonin zamanin faƙalali ya ce min akhbirni ya Khalidu an Hassan al-Basri mun ji labarin wani malami da ake ce ma Hassan al-Basri ba ni labarin malamin fa inni azunnu annaka ta'rifu min amrihi ma la ya'rifu siwaka ina zatan kai ka san al'amarinsa abinda waninka bai sani ba kai ka san shi domin gari ɗaya kuka fito fa qultu nace aslaha Allahu al-amira Allah ya taimaki gwamna ana khairun min man yukhbiruka bihi bi ilmin lallai ni ne na fi cancanta in baka labarin shi domin na san shi kam fa ana jaruhu fi baitihi domin ni makwabcin shi ne ga katanga wa jalisuhu fi majlisihi kuma kullun ina tare da shi wa a'lamu ahlil basara bihi kuma ni ne duk garin basara na fi kowa sanin sa fa qala maslama yace hatima indaka yawwa ina san labarin wannan malami ba ni labarin sa fa qultu yace innahu wannan malami imru'un wani irin mutum ne sariratuhu ka alaniyatihi yadda kaga abinda ya bayyana haka abinda ya bayyana a fili to abinda ke zuciyarsa kenan ba san ko an gane ba abinda ya bayyana malamin a fili karara to shine abinda yake zuciyarsa ka san wani malam ya ganka ya bushe da dariya amma zuciyarsa aba malam kai ka rantse da Allah kana mu'amala da wani ne yadda yake ma a fili kai ka rantse da Allah har zuciyarsa haka take akan ka malan da zaka sa wayarka a recording ka tashi ka ce kana zuwa ka bar wayan a wurin ba wanda ya sani to da zaka dawo ka je gefe kai playing din wayarka ka ji abinda wannan zai faɗa akan ka sai ka sha mamaki ka dai ga mutum wa qawluhu ka fi'lihi yace maganar malamin to kamar aikinsa ne ba irin malaman da za su taɓaɓatu malan ka je gefe ka ga ashe ƙarya ne wa'azin shi daban shi daban idza amara bi ma'rufin idan yayi umarni yace jama'a ku taimaka ayi aikin Allah kana a'malan nasu bihi shi zai fara cirewa yace ga nawa gudunmuwar aikin Allah wani fa za a ce jama'a fi sabilillahi ya zagayo ya zo ya zauna ya kirga abin da aka samu ya ce an samu kaza ni Allah ya bani ladar irga shi ba zai sa ba wai tunda ya irga to yanzu ma jira yake ku cire wani abu ku ce to ga ladan irga wa idha naha an munkarin kana atrakan nasi bihi lahu idan yayi hani yace kar ku yi kaza Allah bai so shi zai fara bari wala qadira aituhu yace bari in ga ma ya kai gwamna wallahi da idona na ganshi wata rana mustagniyan anin nasi ba ruwan shi da dora ma mutane dawainiya baya dora muta bai cewa ai mai zahidan bima fi aidihim kai yana ma gudun abin da ke hannun mutane bai dora mutane lalura yazo ya ce mutane to sai kun mun kaza ai ni malamin ku ne
ai mun kaza, idan sun lura yana cikin wahala yana da bukata su hada su ce malam mun zo Allah saka da alheri mun gode da karatu kuma ga wannan, idan ba su yi mai ba bai cewa ai mai. Wa ra'aytun nasa yace wallahi da ido na ga mutane muhtajina ilaihi suna kaunar wannan malamin, domin annabi ya gaskiya in baka damu da abin hannun mutane ba za su soka. Dalibi na ma indahu kai suna ma neman abin da ke hannunsa. Faqala maslama yace bari ka ji, hasbuka ya Khalid hasbuka. Gwamna yace kai Khalid ya isa, dakata anan ni ka biya ni ka gama. Kaifa yadillu qaumun fihim mislu hadha, ta ina mutane za su bace suna da irin wannan da a cikin su. Walamma waliyal Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi al-Iraq, lokacin da Hajjaju aka bashi gwamna aka ce a Iraki kai ne gwamna. Hajjaju malan tsaya ka ji wata jarabawa, yanzu zaka gane Hasanul Basri to ya shiga cikin wata jarabawa. Hajjaju dan Yusuf malan sai da aka kai ga wani ya kalle shi ce ni kake kallo, me yasa kake kallo na? Ya daga kai zai bayani yace a'a ba anan zaka yi bayani ba, ka bari in ka je lahira sai kai bayani. Yace ku cire mai kai, in ya je lahira a can ne zaka yi bayani, ba ni zaka yi ma bayani me yasa kake kallo na ba. Hajjaju radda yazo gwamna, yazo Iraki, aka zo za a yi sallah na Juma'a, liman yana zuwa sallah ya rike sanda, da yazo sallah da wani irin mashi da takobi, sai shugaba na gaishe ku, sarkin musulmi na duniya na gaishe ku, suka yi banza kaman basu ji shi ba. Sarkin musulmi na gaishe ku, suka yi banza kaman basu ji shi ba. Nace sarkin musulmi na gaishe ku, suka yi banza kaman basu ji shi ba. To wannan ba kafin a fara ta ga wani tsoho ya kamata a ce ya kwana a lahira. Ce mafada ce kun ga wannan tsoho, to a guntula kanshi kafin a fara ba. Aka danna tsoho, aka tara kanshi aka datse kamar wasa. Sallaci Juma'a suka ga jini ya sartu yayi sama. Yace sarkin musulmi na gaishe ku, kafin ya kai karshe duk masallaci suka ce muna amsawa. Yace to ya kamata a ce mutum uku sun tafi lahira kafin fara ba, kafin wasa sai da aka kashe mutum uku ya sannan yace innal hamdalillah, yace yanzu ne ba za ta shimfida zukatanku. Hajjaju lokacin da aka bashi gwamnan Iraq, waba gafi wilayatihi tajabburan, ye wani irin girman kai, ye wulakanci, malan ye wani irin tsari da duniya ta sha wuya a wannan zamani. Kanal Hasanul Basri, malan irin jagorancin da Hasanul Basri yana ɗaya daga cikin rijal mazajen alqala'il lazina tasaddaw li dugyanihi, waɗanda suka fito na fito da suka yaƙi shugabancin sa. Hasanul Basri bai shiru ba, malamin bai shiru ba. Wajaharu bainan nasu bi su'i af'alihi, mutumin da ko a ɓoye kai maganarsa in yaji sai ka tafi lahira. Fili yazo ya tara jama'a, yace jama'a wannan mutumin ba na kwarai na ba, shugabancin da yake bai daidai ba. A bayyane ye muhadara ye wa'azi, wasada'u bi kalmatil haqqi fi wajhihi, a gabansa malan ya miƙe ya faɗi gaskiya. Min zalika, yadda aka yi ya faɗi gaskiya a gabansa, annal Hajjaj bana li nafsihi bina'an, Hajjaju yayi wani irin gini, wasi babban gini babba. Falamma faraga minhu, da ya gama wannan gida, nadafin nasi an yakhruju lil farhati alaihi wad du'a lahu bil baraka, yace wa mutane kowa yazo ya kalla gidan yayi addu'a dan dole. Yace a sa duk wanda bai zo garin ba, bai zo gidan ba, ya kalla ya ga irin kayan alatun da aka kashe a gidan, yace a ranar ni in kwana a babban gida, shi kuma ya kwana a kabari. Ce a kashe kowaye. Falam yasha'il Hasanu an yufawwita ala nafsihi fursata ijtima'in nasi hazihi. Hasanul Basri yace alhamdulillah, dama ta samu wanda Hajjaju zai tara mun mutanen garin gaba daya, ni kuma zan tsaya a gaban mutanen in fada ma Hajjaju gaskiya, in yi wazi yadda na ga dama. Ana jin malaman Allah da Annabi ko? Yace ka tara su, dama ina neman daman da za a taru. Hajjaju aba malam, Hajjaju kallon shi in kai bai gane bai ce ka tafi lahira, balantana ka ga mai gaskiya, kai mai wazi. Tab shi ko Hasanul Basri dadi yake ranar da za a je ganin gida. Fakaraja ilaihim,
haba aiko nan ya fita yaje liya'izahum wa yuzakkirahum yaje domin yema mutane wa'azi wa yuzahiduhum bi aradid dunya domin yema mutane wa'azi kan cewa kada gini ya dauke muku hankali duniyan nan barin ta ake manzo Allah har ya mutu gidajensa ba zama na azo a gani ba wa yuragibuhum bima indallahi azza wa jalla yazo ye musu wa'azi dan ya kwadaitar da su abinda ke wurin Allah yafi na duniyan nan malan kai ka san ranan za a yi rikici kenan walamma balagal makana mutane sun taru Hasanul Basri ya iso Hajjaju ya fito kowa yana mamaki wa nazara ila jumu'in nasi mutane sun taru sun yi charko kowa ya kalla gidan sai ya kada kai domin an yi gini iya gini Hasanul Basri ya zo wurin wa nazara ila jumu'in nasi ya hau ya kalla taron mutane wa hiya tadufu bil qasril munif ma'khuzatan bi raw'ati bina'ihi suna tafiya ana mamakin ginin gida madhushatan bi sa'ati arja'ihi mashdudatan ila bara'ati zakharifi suna kada kai irin yadda aka kashe ma gidan nan kudi wa kafa fihim khadiban aiko nan aka ji wani irin sauti na malam yace innal hamdalillahi wa kana fi jumlati ma qalahu da malan ya kai karshe yace amma ba'ad laqad nazarna fi ma ibtana akhbatul akhbasina yace jama'a kowa ya saurara kowa juya ya ga me malan zai ce ana juyawa masoyan malan suka ce inna lillahi wa inna ilaihi rajiun mun san abinda malan zai faɗa ba zai mahajjaju dadi ba Hajjaju ya kasa kunne kasafai malan zai ji abinda za a faɗa yace jama'a kowa ya tsit za a ji abin da malam zai faɗa to yana da kyau mu tsaya nan saboda lokaci ya ja a'a akwai tsari na 'yan agaji karfe nawa ne yanzu 8 da nawa to a 'yan agaji sun ce suna da zama a ringa takaitawa to in mun wuce nan muka shiga abin da zai faɗa yana da tso kuma kun ga ƙarshe ba za su ji daɗi ba an fahimta tunda musamman suka aiko da saƙonsu idan an kuskura an wuce aka ji abin da zai faɗa gaskiyar magana sai dai an kai ƙarshe kuma aƙalla akwai wajen shafuka sun kusan 4 ko to mu yi haƙuri a nan Allah ya kai mu rana ita yau ga dai jama'a an taru ga Hajjaju na zaune ga malam ya miƙe kuma malam ba a san me zai ce ba amma dai tabbas malam zai faɗi wani babban magana ko dai ya tafi lahira ko dai mu ji abin da zai faru in Allah ya kai mu rana ita yau to sai mu ga abin da zai faru Allah ya mana jagora Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa daidai wanda muka yi kuskure Allah muke roƙo ya yafe mana dukkanin kurakuranmu Allah subhanahu wataala ya taimake mu da taimakonsa na'am shugaba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na Kano din inna lillahi wa inna ilaihi raji'un akwai dan uwa dan makarantar nan da shi ake karatu jiya ya ce a sa mahaifinsa addu'a domin an kwashe shi an tafi asibiti Kano da fatan Allah ya bashi lafiya to Allah ya sa ciwon ba na tashi bane yanzu ake samun labari cewa wannan bawan Allah ya karbi rayuwarsa muna roƙon Allah ya ji kansa ya gafarta mai Allah ya ji kansa ya gafarta mai kurakuransa Allah ya yafe masa ayyukan da yayi na alheri Allah ya ƙara wato ya kai lada kabarinsa ya kuma rubanya mai ladar Allah ya sa a mizani Allah ya sa a mizani dukkan na al'ummar musulmai wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu ya gafarta musu idan ta zo Allah muke roƙo ya sa mu kyakkyawan tafiya Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe Allah ya ba mu iko da dama da zamu cika da kalmar shahada la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ina ga shine wanda kuka ba jini ko shine wanda aka ce